zo nan. Zo nan. Ke wai tuwo ne a idan ki ko tuwo ne a kunnen ki? Kullum sai mishin san biyan kudin haya. Hauka ce yi. Alhaji kai hakuri, dan Alhaji nake jira yazo in karba in baka. Ina romu dan Alhaji, dan Alhaji banzan dan Alhajin wofi. Shi maka ba dakin lokacin da za a zo a baki dakin dan Alhajin ne yazo. Ba shi ka zo maka baki ba. Haka ce yi. Mun zo mun dauki dakin mun baki zaki daki mana lokaci. To wallahi tallahi ina baki daga nan zuwa na wani lokaci. Wallahi ka kudin ha. In baka ba wallahi ta yi zaki. Haka ce yi. Kai hakuri zan baka. Kuma dai zan je ga miki. Kawai na gina gida shi ne kuma sai mai dan iska ne haka ce wannan Alhaji ba dan iska bane ne wannan Alhaji yau ina ga jama'a ya gari lafiya da wallahi na zan ko kawai inda zama kudi na kullum na gyara muku shekaran jiya na aka zo aka ce mu ɗakin tan da baya aka ce zuba yake yi mu lokacin da muka mu yarin tamu a kan tamburawa in ka je ka samu aka abun nan gidan kwarki da uwanin hanza Alhaji kyauta ce ba mu ɗaki lokacin saboda rage mu da biyayyen mu Alhaji magana ni kai na saurare kamar me ne yalla bako ne ni zakowa ne garin ga ina tambaya an ka ce in taho gurin ka ina samun gurin kwamci akwai nan har ma nan gidan nan ne ma ta amma kana duk abin da kake bukata za in baka za ka bar ku a ba ni son wanga to sai me ba a samun mutum shi kwana shi guda sai an gwama shi da wata sojin ne nan ba wai cin gidan iyali na bane daki maka tana da gasanan san buku 100 a ciki a bi ake yi a to ba ni son irin wannan to tafi masallaci inda aka yi sallah ka tafi inda ake sallah ba abin na hakurin mu je mu tada ba ka ba suwa ba zan bayar ba ka ba suwa an kya bayar ka rena bako an rena bako to shi kenan Allah shi tsare wani kiyaye ta arena ka Allah shi tsare amma bako mutunci a gari mutunci ne ka ba kudi shi ne wai san abin da kake